malam muna cikin wani yanayi mun zabi wakili birgizacce me wani irin yanayi me wani irin tunani mun zabi ka kaman gaskiya zaka mana abin arziki shikenan ku kare kunna mana tashi hankali in Allah ya sami canja ka wallahi sami canja ka assalamu alaikum mun canja ka mu huta ka dinga samu sai fa manya muke mina mina gurin da hakkin da abin da alaikum assalam su da gurin ta bayar ka hana mu ina wuni lafiya lau sanne lafiya lau ya kuke lafiya lau sanne a ko kiraya gida ya kokari a lafiya naga kaka a firgice kamar kana wasa da maciji ko kura wallahi ka ga mu nan dai wato gurin hijira muke daga can ainihin constituency din wallahi to me ya faru mun gamu da tashin hankali wannan wakilin namu wahal da mu da yake ya bace ya mai da mu inda ka san ƴaƴan binin da su haka yake da auna mana huta ina mana huta kaman jika makila mun sai ina maza kanmu kaga mun nan gurin kai mu ga cin rago ma mun to wallahi kwa daga tifin ga cin cin gurin cikin amalin kika har daga tifu eh muna ai mun zaba maka bari wallahi muna neman gurin sanyi azaba ta ishe mu ikon Allah Abuja kake aiki ne me ka gani na kan ka fes ka fi nutu ba Abuja nake aiki ba wato babban amini na inda muka yi godiya ga Allah muke jin dadi mu wannan constituency namu Allah ya sa mun mori wakili dan majalisar mu na tarayya wato mai girma right honorable Abdullahi Idris Garba mai sola kai ja muje mai na albahari da kai majalisar tarayya ba mu taba yin tamkar ka ba mutum ne cikakken mutum mai daraja wanda ya san mutuncin al'umma yake ba da gudunmawa 100% da ayyukan alkhairi a wannan constituency ne gida kaji ba daman na faɗa maka mai sola mutumin kirki ne mutumin arziki ne kaji na faɗa ma mutumin kirki ne da mu tunda muke da ke kin taba gaya min kin san inda yake ko san da shi gaban ban ba na kin tambaye ki ba take muke shan wahala ai da ke muke shan wahala da hakke ai ki ho kin baka tsawo da shi kin tso ne kamar kasar fulani to ai aboki na ina sanar da kai right honorable Abdullahi Idris Garba mai sola ba anan ya tsaya ba yakan shimfida ayyukan alkhairi ta hanyar gina dan adam mai girma mai sola yana gina makarantu ya kuma tallafa wa ƴan makarantar sannan in sun kammala karatu ya samu musu abin yi to mu gashi nan ka gashi nan rabi karatun ma ya gaga saboda babu abin da zai kuɗin makarantar mai girma mai sola ba anan ya tsaya ba yakan gina masallatai dan al'umma su shiga su ibada yakan gina asibitoci da kayan aikin asibitin ciki har da motocin zirga-zirga na daukar marasa lafiya ambulance ko ambulance mai girma mai sola ba anan ya tsaya ba yana empowerment na matasa maza da mata mai girma mai sola yakan samar da wuta yakan samar da ruwa mai girma mai sola yakan samar da transformomi a wannan constituency mai girma mai sola yakan siyan motoci ya rabawa al'umma da ƴan jam'iyya yakan siyan babura ya rabawa matasa da al'umma don su samu abin yi yakan siyan keke nan fen ya rabawa matasa mai girma mai sola yakan raba injinan saka da injin markade da bridge da kekunan dinki ga mata don su amfana iyayenmu na gida maza da mata masha Allah mai girma mai sola ba anan ya tsaya ba ya yadda da kishin jiharsa ta Niger da kishin al'ummarsa na wannan constituency nasa da ma ƴan ƙasar Niger baki daya Allah ya damu da shi a shekarar 2019 al'ummar wannan yanki namu suka ce babu wanda ya dace su sake turawa ya sake wakiltar su abin nan tarayya sai mai girma right honorable Abdullahi Idris Garba mai sola insha Allah shi isa duk wanda zaka kalla a cikin wannan constituency daga mace har namiji zaka ga mu cikin nutsuwa da daraja da mutunci kuma mai sola mutum ne da yake mutunta matasa yake mutunta manyan mutane yake mutunta al'umma mutum ne wanda idan yau aka wayi gari azumi ya kama zai dauki kayan abinci ya bawa al'umma idan aka ce lokaci na kirismeti ya zo zai dauki kayan abinci ya raba wa ƴan kirismeti mutum ne wanda yake da baci da bambanci na addini da al'adunmu kowa yakan tallafa wa ƴan uwa da abokan arziki daga kan musulmi har izuwa krista mai sola ya yadda mutane ne da zai mu'amala da su dan a kyautata kuma kowa a bashi hakinsa daidai da wanda addinin sai tana da masa dan haka ku yi hakuri
ku je ku rungumi Qur'ani ku yi ta sauka ku koma constituency ku mu ma ku bar mana constituency mu yaji da al'umma sama da kuma ƴan jahar ma baki da mu sai mai sola yi yanzu mun dawo gurin mai sola din wannan constituency na mai sola ne to kuma ko ba ka karɓar baki kinan baba a karɓar baki haka ne mana haka za a shekarar 2019 al'ummar wannan yanki sun ce ko da ruwa ko da iska ba su da wani wakili da za su sake turawa majalisar gundun tarayya wakilce su face Right Honorable Abdullahi Idris Garba bai so idan ku haka ne mu ma za mu zauna mu ci gaba da addu'a Allah ka ba mu mutum mai yakana mai imani mai tausayi gogaggen dan siyasa wanda ya san yancin mutane ya san haƙƙin mutane wanda ake son aikoyi da shi a fadin tarayyar Najeriya irin mai sola muna roƙon mai sola ka ci gaba da bayyana ƴan uwanka wakilai hanyoyi da kike miki zaman lafiya da mutanenka domin abin da kike yi kai shi daidai kuma Allah ya san irinku ubangiji Allah ya sa kai tai ka dinga yi mai sola ka dinga yi ka dinga yi mai sola ka dinga yi ka dinga yi ka dinga yi mai sola ka dinga yi tunda har ka buƙaci zaka ci arzikin mai sola na yadda 100% ku fara shiga saban da makai a baya mun more dogari shi yasa ni nayi kira gare ku ni ayari yayo al'umar jahar Niger ga lokaci yayi zamu saki zabar mai sola a matsayin wakili ne kitacce a shekara ta 2019 sai mai sola sai mai sola 2019 sai mai sola fari da gai majalisar tarayya ba mu taba yin ta mu karkara aikin majalisar tarayya mu sai uba mai sola wanda shine ya zama na jagaba domin shine yake kai kudiri don ci gaba